yau Khadija ce na tabbata, yau Khadija ce na gasgata, yau Khadija ce lallai Khadija ce. Kumar maza yau ga abar fada kici abar fada duba da nazari na yi nazari mai kyau da hankali tana da hankali kullum ina jiri kimin agaji duba da nazari karki yadini akan ki bani ji waiwayo ki ni murmushin ki ne ki sani yanayi kullum ina fada sana jaddada mai kyau da tozali tana ta walwali a cikin gari baya tamkar ta ni binti ta kun gani ruhi da duk jiki sunanki ne ki sanki na ki fada ki so gare ni zan so ki tabbata mai kyau da kwarji ni yau ina fadin na yau a dangare ranar bikin sai an ji duk gari kyawun ki ne ya saka ni na ki taku ya bar gani na domin kini ni nake gane duk kamshi in kin zo gurina mai marmashi ga haƙoranta na rai rasiya a bar yabona mai kyan shirya da idanu yan mata kun ji dai batuna akan kini ni na fara ganin kyawu sanni yar garina ita yau kira za ta ci asalam hobi sanni sahibina mai murya da sanyi in ta yau da kalamai ni zai bai diddigina to ki jira ni na ke zana zo mu zauna ya bar yabo kanki na ke rika yin batuna karki sa a ranki ko kaɗan ba na so mu gana ki na ki batuwa zuciya cikin raina ni Khadija ce nake faɗa kaf cikin garina har ana faɗin cewa mun yi kama da juna ni Kabiru soja kin cire na duka kunci na tabbata kaunar ki ta fita ni maraici ya Khadija Khadija ce ya Khadija Khadija ce Khadija ce